Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ne naku Abubakar Muhammad Sadiq da nake zanne a ƙasar Najeriya a garin Gombe a Fantami cikin kwanon Filato. Cibiya na nan a cikin kwanon Filato mai suna Gamji Islamic and Herbal Drugs Nigeria Limited. Bayan da zan a yanzu zan so na bada wasu lambobi ga masu bukatan namba na koda yaushe a social media. Kana iya saka 0-1-2-2-4-7-3-8-4 kafin na yi bayanin gudunmuwar da nake so na ba ma'aurata a yanzu, ko kuma ka tuntuɓe a namban waya mai 0-8 duk magidancin da yake so ya zama yana da lafiyan jiki, kullum ya ganshi saurayi, jikinsa baya lalace, shi da matarsa su zama suna gamsar da juna kuma suna jin daɗin jima'i. Matarsa ta zama tana da ni'ima, shi kuma ya zama yana da ƙarfin da zai gamsar da ita, saboda duk namijin da baya gamsar da ya mace, ita da toilet infection kuma sun kulla. Shi sa ga mace bayan gidanta har kwanciya za ka yi tsabar tsafta, amma kuma tana da toilet infection, saboda ba ka iya gamsar da ita, ba ka iya minti 2-3 har ka kawo. To akwai matsala. Ga mai son irin magani na cibiyata ya tuntuɓen a lambobin da ya ji na kira. Amma kuma ga wata gudunmuwa, da kada a matsayin ku na ma'aurata a samu kwana 2 ko 3 ba ku haɗa abin da zan faɗa ba, akwai matsala. Na farko, ka samu madara abin da ya sauwaka, da kwakwa abin da ya sauwaka, da kankana abin da ya sauwaka. Wa'innan abubuwa guda uku a gyara su, a markaɗa su a bulanda malam, ba ma sai an sa su ba. Matarka ta sha kofi ɗaya, ka dinka shan kofi ɗaya, kar a samu kwana 3, tsanani dai sati. Malam ka gani za ku dinka zumuwa da iyalinka. Ana cewa ba ka iya sex a cikin dare sau 3 ko sau 2 ko sau 5. Duk mai haɗa wannan zai yi sex fiye da sau 3 ma a dare ba tare da kuma ya gaji ba, da izinin Allah.